Assalamu alaikum, sunana Mustapha Said, mai sharhi akan hanyoyin da ake bi domin samun guraben karatu a jami'o'i mafiya tasiri a duniya. Ya kai mai neman scholarship, mai yiwuwa zuwa yanzu ka nemi scholarship da dama, wataƙila ka nemi scholarship sama da 2, 3, 4 zuwa 5 a cikin shekara ɗaya ko shekara biyu. Ina nufin scholarship kamar na masters kenan ko kuma na PhD. Ga waɗanda wataƙila ba sa aiki full time, wataƙila ba su da wani sana'a wanda suke yi tsayayye haka, amma dai suna nan kullum da shiri, ba a rasa ɗan abin da suke ɗan yi na gina kansu, walau ta hanyar volunteering ne ko kuma ta hanyar wani consultancy ko kuma wani abu mai kama da wannan. Ku tuna da cewa yayin da kuke neman scholarship, neman aiki ma ba abu bane wanda za ku ce ba sai kun yi ba. Hasali ma sau da dama ana samun mutane waɗanda a lokacin da suke neman scholarship lokacin ne za ka ga yawanci kusan duk abin da suka sa a gaba sai sun ture, saboda wannan neman scholarship da kuke yi akwai wani ɗan gina ku da yake, yana ɗan koya muku kamar rubutu, yana koya muku nazari da yawan yin bincike da karance-karance. Wannan abin yake sawa a mafi yawancin lokuta ku ga cewa masu neman scholarship za ka ga sun san me yake faruwa, sun san me yake wakana, kamar abin da ake ce ma they are always up to date, often up to date. To don haka a yi amfani da wannan daman wajen neman wasu 'yan damammaki haka na ayyuka, walau na fellowship ko ƙananan opportunities na consultancy ko kuma wasu roles, wato kamar guraben ayyuka a wasu ma'aikatu, domin ana iya samu yayin da ake neman scholarship, ta yanda kafin a samu scholarship an samu wasu abubuwa na riban ƙafa yayin da ake neman scholarship domin su ma a amfana da su. Da fatan Allah ya taimaka, kuma ina fatan za a yi amfani da wannan shawara.